ko zan mu je mu ga sabuwar tasha Mike Express daɗin duniya. online radio ta kibiya al'umma su nemo kusan barka Ko za mu je mu ga sabuwar tasha. Mike Express daɗin duniya Online radio ta kibiya al'umma sun nemo kusan barka. zo mu je mu ga sabuwar tasha Mike Express daɗin duniya online radio ta kibiya al'umma su nemo kusan barka Ko za mu je mu ga sabuwar tasha. Mike Express daɗin duniya Online radio ta kibiya al'umma sun nemo kusan barka. yaro da goro ba sai dai kallo a yanzu zana je sabuwar tasha Mike Express daɗin duniya. amma shakata mu wala a rediyo Mike Express daɗin duniya. Mike Express rediyon mu ce al'umma mu nemo kusan barka Ko za mu je mu ga sabuwar tasha. Mike Express daɗin duniya Online radio ta kibiya al'umma sun nemo kusan barka. da fari na sako sarki Allah Sarkin da ya matacce rayayye ka taimake mu ya mai sama. sarkin da shi muke yi wa sallah Tsira da no aminci ga Mustapha Rasulu wanda ya zai samu duka. na sanar muku tara awwal yaro na Mike Express sabuwar tasha Ko za mu je mu ga sabuwar tasha. Mike Express daɗin duniya Online radio ta kibiya al'umma sun nemo kusan barka. to kumar matso matasa Ko za mu je mu online radio Mike Express sabuwar tasha. Tasha ta zamani ta bunƙasa kumar maza ko kunno a kibiya. gaban gwani a yau ya zam dole Sara da sassaka dai wanga ne ba zai hana gambi ya yi toho ba. Mike Express sabuwar tasha Allah ya kara girma da ɗaukaka Ko za mu je mu ga sabuwar tasha. Mike Express daɗin duniya Online radio ta kibiya al'umma su nemo kusan to barka. ga masu son a tallata hajar su Ga Mike Express sabuwar tasha. 'yan siyasa ku zo ga dama nan Ga Mike Express sabuwar tasha. ma'aurata ku zo yau ga taku Ga Mike Express sabuwar tasha. da ɗalibai ku zo yau ga dama Ga Mike Express sabuwar tasha. da shirye-shirye mai daɗin daɗi Ga Mike Express sabuwar tasha. a Mike Express sabuwar tasha 'yan kasuwa ku zo maza ga taku Ko za mu je mu ga sabuwar tasha. Mike Express daɗin duniya Online radio ta kibiya al'umma su nemo kusan barka. yi manajan da ran ta gaishe ka makotar awal yaro namu Journalist Abban Sultan Zaki Allah ya kara girma da ɗaukaka. da cin akawun tara gaishe ka Wani salisu sarkin yakin Mike Express sabuwar tasha. dai gaisuwa ga CEO Umar Allah ya kara girma da To ɗaukaka da shugaba na sashen labarai Ashiru gamba kai ma a gaida kai. Shugabar sashen talle Hafsa Inuwa gaisuwa ya kuma ke. a bangare na wasanni shi ma da fa'izo tijjana a gaishe ka Ko za mu je mu ga sabuwar tasha. Mike Express daɗin duniya Online radio ta kibiya al'umma su nemo kusan barka. sannan akwai Ibrahim Sani A ɓangaren siyasa yayyayi. da shugaba na sashen addini Sannan ka Yusuf Shehu a gaishe ka. sannan da edita dan albarka Muhammad mai kwando mun gaishe da siniyar rufauta sun gaishe ku Allah ya kara girma da ɗaukaka Mike Express rediyon mu ce tana cikin garin Kimbiyan Kano Allah ya samu dace amin